kai fa Allah jadi ne, talaka ya samu sarauta yin hakan garabo ne. Idan muka binne sirrin na makar da mutune. Zaton da ake yi wuta a makera can aka santa, alaka tana karko inda da so da fahimta. Mai ramin mugunta kila da kanshi za shi ya rikta. In ka ga abin da kake kauna ka je ka kafarta. So bai duban wannan dan bawa ba mai nera ba, bina mu tafi a tare kowa ya gaji bai saba ba. Tun da kina gefe na san baki ji masu zuga ba, kin kara mini kai ne a zuciya ba zan sare ba. Sa hannu karfe ne duk inda zanen muje karaka ne, na rike alƙawarin ka akan ka bani da masu zuga ne. San ka ya sani tunani a zuciyata yayi mini rauni, in so ya zama ƙauna cire shi ba ƙaramin aiki ba. Jini shi ke sawa a take a saba, cikar darajar nasabarki da fari shi na ka duba. Wannan ya saka na a take na ke daga miki lamba, iya ta saraki akan ki ba a ki mun uzuri ba. Zaman mu da kai tabbas shi ne zama na amana, ka sha sha'anin ka a goma gidan mu kai zan nuna. Zan kai ka gaban sarki dan ya kira ka ku gana, ai Allah shirin a wurin mu da kai gidan ka na zauna. Ashe zama yadda da gamo wani jini ne, na samu ɗaya a arewa cikin gida na sarauta. Ashe